ban sanya zan yi ba. Allah ya kawo gaskiya. Saboda gaskiya mun ji labari a gunni yana tallafa al'umma. To kaga mu ma karkaran nan muka samu gaskan nan yazo. Ai da mun ji dadi da an tallafa mana. Karan nan mu shi muke ji da shi a karkaran nan.